Hamza Talle, ana tuhumar ka da shiga ɗakin matan mutane kai musu barna. Kan uba. Dan gidan wane ne shi? To kai ɗin ka san shi ne? Babu wanda ya san mahaifinsa. To ya haka? Akwai zargi a cikinta. Wallahi ƙarya ake masa. To kai tsakani da Allah ka shiga ko baka shiga ba ko kazafi ake maka? Haji AC kuwa? Wai ba shi izini dan Allah Alhaji kai haƙuri. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so kuma sannan sun san ba daidai bane. Hajiya, to ke me yake da miki? Mijina kawai na sani. Dakata ma kuwa. To ke amma kin yi karatu sosai ma kuwa. Amma gaskiya ba sosai ba. To saboda me? Mun tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci. Amma ke da igiya ce wannan.